ka san da yace na samu me faru wanda kaɗan ma ne ma da kan da na samu wayan nan kuwa na sha wahala kawai ina cikin waya ya zo ya dauka ya fasa mun waya kai malam me faru Sadiya Haruna fa yake zagi Sadiya Haruna Sadiya Haruna wadda na sani Sadiya Haruna da wanda ka sani to kai akan me zaka saki Sadiya Haruna wace ce kuma Sadiya Haruna ka gani ban ma san wata Sadiya Haruna ba ya ma banni da bacin ran da nake ciki kawai ya zo ya kara mun wani ya zo ya karɓo ya ta fasa tun jiya bacci ma ban iya yin shi ba. To akan me zaka gi Sadiya Haruna? Wace ce Sadiya Haruna? Ka san daidai kisa Sadiya. Wace ce Sadiya Haruna? Ni malam ban san wata Sadiya Haruna ba, ni Sadiya wacce na sani Sadiya Gas. Idan ba Sadiya Haruna ke zagi to ni aji Sadiya Gas ke zagi. To a duk zamanin Sadiya Haruna ke zagi, kasa akan Sadiya Haruna ba sai dai mutu da mutum fa. To kai Allah ya dora mai wayarsa, ga zai ka gyaran wayarsa. Wannan subscribe domin kallon bidiyo na gaba sannan kai like sai kai comment sannan sai ka iya ɗinsa.